amarya kai sanne amarya yanzu saboda Allah a ce shara ki zauna kina shara ina duk yaran da suke ciki ina yaran malam shi ba zai yi sharar bane me ya zaman sa a nan gidan me yayi amfanin sa da ni kenan in ba ya zo dan abubuwa na cikin gida ike taimakawa ba ai ta daura miki wahala ina faji da ke fa me nake gani haka kamar tsohon inji a'a Malaya kake mu wani irin zance da baka san kamar kana nuna min baka san wannan zancen ba. Kai fa ka turo kace a kawo injin nan har ma kace in baka bakar jakarka. Kika ce me? Bakan jakenka mana. Bakar taka? Taka. Ban ci ba. Ya kika ce me? Billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda na tura na ce i kawo min janareto. Ni dai yaron nan zuwa yace a bashi bakin jaka kuma ka turo shi injin nan to laifin me nayi? Wai ko kina da hankali kuwa? Wallahi duk inda kika fito wallahi ina ganin kwakwalwarki wallahi tallahi ina ganin sai ki ce mai kwakwalwar gasara ce a kwakwalwarki ne saboda baki da hankali a zo a kawo min wannan tsohon jannare wannan tsohon inji shine a 800 kawai sai a zo a ce ki bada jaka inji na a baki tsohon inji to in biki sani ba 800 ne a cikin wannan jaka zaman da ne a nan dama zama ne mu zo mu lissafa mu ga da me ne babu a gidan. To kai me da tashin hankalinka? Ina yayi ne? Yaran ina yayi? Yayi. Kai me na tashin hankalinka? Kai da kake da aljanu kake da ruhani sai dai kawai fa ka dawo ka ga bakin jakanka a cikin daki. Ke dai ku Allah ya tsine miki albarka daidai gwargwadon iko. Da kike maganar ruhanai da aljanu ina da su ba kudin su bane kuma yanzu sun riga sun yi fushi. Iye baki da hankali kenan. Wallahi ba za ki wanye lafiya. Ni kake tsinewa? Ina tsine miki. To shike na sallame ni in tafi ni dama ta fi nono fari. To ba za a sake ki ba kuwa. Wallahi ba za a sake ki ba. Yadda kika sa ni a cikin masifa wallahi duk yadda za a yi nema sai na dan jefa ki a ciki ko yaya ne. Ina yi. Ke ina yayi ne da jakar. Ina yayi ne. Wallahi ba za ki gama lafiya ba ina da. Ya rage naka. Acca kike ya rage nawa saboda baki da mutunci a cuce ni ki rika ya rage inawa. A zo cikin gida a zo a yi min dabara wallahi wannan ba ma ko wannan bane tannan a kai min wallahi in dai mutum bai kiyaye a rayuwarsa ta duniya ba wallahi duk abin da kake idan ka yana kan mutane duk abin da kake idan ka yana kan mutane malamin mata malamin hayya mana sabada malamin mata ai shine malamin mata komai zai yi sai da yawa mata